Maliya, Maliyar Alheri, hasken kanawan dabo. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya ya ci gaba da nuna jajircewa wajen kawo ci gaba da jin kai ga al'ummar Kano baki daya, musamman al'ummar Kano ta Arewa. A cikin shekarun da ya dauka yana wakiltar al'ummar mu masu albarka, yayi dimbin ayyukan alkhairai wanda ba za su kirgu ba. Ga kaɗan zan tsakuro muku daga cikin dimbin ayyukan alheri na mai girma Barau Jibrin Maliya ga al'ummar mu masu albarka. Ya kaddamar da motoci 107 na KNTS wato Kano North Transport Service domin rage kuɗin sufuri da sauƙaƙawa tafiyar ɗalibai da mata masu juna biyu da al'umma baki ɗaya. Ya raba buhunhunan shinkafa ga gidaje sama da 200,000 domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya ya bayar da guraben karatun PGD ga matasa 300 a jami'o'in cikin gida ta hanyar Barau Jibrin Foundation. Ya gina rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana domin samar da ruwan sha a ƙauyuka. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya ya gyara cibiyoyin kiwon lafiya da samar da kayan aiki ga marasa galihu. Ya ɗauki nauyin horas da matasa sana'o'i tare da basu kayan aiki da jari da injinan ɗinki, babura da tallafin noma da kasuwanci. Ya jagoranci shirin kafa North West Development Commission domin ci gaban arewa maso yamma baki daya. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya ya nuna wa al'umma cewa shugabanci ba na aljihunsa bane, ba na iyalinsa bane. Shugabanci amanar Allah ne, amanar al'umma ne. Wannan shine shugaban da zai haɗa kan al'ummar Kano, ya kawo zaman lafiya, ya farfado da tattalin arziki, ya bunƙasa ilimi, lafiya da sana'o'inmu. Mu tashi mu tsaya tare da shi, mu tashi mu bashi goyon baya, mu tsaya tsayin daka, mu zaɓi mai girma sanata Barau Jibrin Maliya gwamnan Kano na gaskiya a 2027. Dole ne mu yi jinjina da yabo ga injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarman Kabo Sardaunan Kura bisa ɗawainiya da al'ummar mai girma sanata Barau Jibrin Maliya. Za mu ƙara yabo ga jajirtaccen matashi Comrade Awwal Hassan Shugaba bisa jajircewarsa wajen yaɗa kyawawan manufofin Barau Jibrin Maliya. Ba dare ba rana, Allah ya tabbatar mana da nasara. 2027 gwamnan Kano sai Barau Jibrin Maliya insha Allahu. Sammani Kano.